celebrity. Yanzu za mu yi bayani akan kalmar celebrity. Amma idan wannan ne karo na farko da kuka ziyarto wannan tashar, yana da kyau ku yi mana subscribe. Kalmar celebrity dai kalma ce ta Ingilishi, kuma tana nufin wani mutum fitacce, mashahurin namiji ko mashahuriyar mace. Sai dai wata ɗabi'a da ake gani wajen celebrities mata ita ce shigar banza ko kuma shiga mai bayyana tsiraici. Shin shigar banza ko shiga mai bayyana tsiraici suna da alaƙa da zama celebrity? Ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasar wannan bidiyon a ɓangaren comment.